براس أبعد قليلاً أبنجيجي ومايدا كسيرا أي إنتا نسينا شان هانسي ذاكو ذاكو داميسي دوني برا دالا بنام قلون شان هانسي با هاسي آي حد ليني كتايا كتفكا سوا كاري كازا ونا أنا نزول تير كتانيك كي با غارني با كي دا كيكي برا فا كارينا براني سي انتي دا كي انتي دا جدا كي أمبان كيه كبا اللي سينا دالا بنام قلون ذاكا آي كتابا ليرو غاتا لوتي غا جرمان كي كاري وكان كتان مكيس كيكيو متانا كتين dona antin ka dun madina Allah bara ba dai yaro ba karmin yayyan ya fi karfin daukar kwano yan yan ita saki hada duna balero action umar kana zuwa kwano zaka miƙo min kwano zan miƙo da dauke ba ta jiya yala kwala ma au zan miƙo ma ko ba za ka yana wannan mota fa bros abada kalilan ubangiji ya maida kasira kai dalla ware mutun yana shan hantsi za ku zo ku dame shi da bara sai ka ce shan hantsi ba hatsi ya hatsari ne ka tafi ka tafi kasuwa ka zuce ka dame shan hantsi ba shan hantsi ba hatsi ya hatsari ne shan hantsi ba aba bros shan hantsi ba hatsi ya hatsari ne ka tashi ka tafi kasuwa ka zuciyar ka tafi kai ai ga rani kai da kake bara fa tsaba zuciyar ka ta mutu sai ka ce kai ka rena baran ne sai in ci da kai in ci da gidanku kai ka rena baran ne sai in ci da kai in ci da gidanku kai in ban kai ka ba Allah ya tsina sai ka ce sai ka kuma ka ce ga talauci ga girman kai za ka aikata ga talauci ga girman kai za ka aikata bala na sabi aure na ya kusa karkewa baby na karkewa baby na asara bala na sabi aure na ya kusa karkewa baby na asara wait au sai ka da sai mun saki haduwa duna kawai ka wuce koma baya ko eh bo baya za ka koma sai mun saki haduwa duna yayi yayi dawo bros abada kalilan ubangiji ya maida kasira kai dalla mutane suna shan hantsi za ku zo ku dame su da bara shan hantsi ba hatsi ai hadari ne tashi ka tafi kasuwa ka zuce ka ta mutu tashi ka tafi kasuwa ka zuciyar ka ta mutu kai ba gware ma ni ba kai da bara kake fatsa ba zuciyar ka ta mutu ga talauci ga girman kai kare na baran ne sai in ci da kai in ci da gidanku kare na baran ne sai in ci da kai in ci da gidanku saki kare na baran ne sai in ci da kai in ci da gidanku kai in ban kai ka ba Allah ya tsina sorry gara biki na ya taho ga talauci ga girman kai za ka aikata action ali ga gane ku yi mana shiru Allah ga talauci ga girman kai zaka aikata balero action ga talauci ga girman kai zaka aikata balero bara na sabe kakkawa baby na asara aure na ya tawo sai ta hada duna yayi ba mu ruwan mu sha tukun ai bros abawan galilan ubangiji ya maida kasira kadalla mutane suna zaune suna shan hatsi zaka zo ku zo ku dame su da wata bara shan hatsi ba hatsi ya hadari ne tai ga tafi kasuwa tai ga tafi kasuwa kan zuciyar ka ta mutu kai ba gare ni ba kai da kake bara fa gare na bara ne sai in ci da kai in ci da gidanku kai in ban kai ka ba Allah ya tsina talla tafi ka wannan gurin ka talauci ga girman kai zaka aikata kaga bari mu ce nan kar kai wa baby na asara dan biki na ya kusa bros sai ta hada
Rose. Aba da kalilan ubangiji ya mai da tasira. Kai mutane suna shan hantsi zaka zo ka dame su. Dallak ban nan gurin. Shan hantsi ba hatsi ai hadari ne. Ka dai ka ware kakka zauna a nan zuciyarka ta mutu. Kai ba gware ni ba, kai da kake bara fa. Kare na bara ne. Sai in ci da kai in ci da gidan. Kai in ban kai ka ba Allah ya tsina. Dallak ban nan gurin. Zaka aikata. Ga talauci ga girman kai. What?